akwai wata baiwar Allah marainiya Allah bai kawo mata mijin aure ba, mai tarbiyya ce, mai mutunci ce, amma Allah bai yanke mata ba. Kun san akwai yan uwan da za ku ga suna zaune da kai amma suna munafincin ka, suna cewa wai yaushe za ka yi aure, wanda bata samu miji ba ta tsaya zaben miji, wanda kuma Allah ne bai yanke ba. Idan Allah bai kawo lokacin ba, wani bai isa ya kawo maka lokacin ba. Shikenan ita dai duk abin da ake gaya mata kawai ta bawa Allah, tun tana kuka tana damuwa ta bawa Allah lamarinsa. Shikenan sai wani dan uwanta ya je kasuwa saboda abin kunya, yake hira da wani a kasuwa cewar ai yaran yanzu suna rasa miji saboda son zuciya. Yanzu da akwai wata yarinya dan uwana, saboda ba su da tsoron Allah, ita da iyayenta sun saka buri a rai, sun ce sai mai kuɗi. Yanzu gashi ba wan ba kanan, duk kannanta an masa aure, ita ba ta da miji amma ta ce sai mai kuɗi. Ai ko gata na ta tsufa a gida, Allah shi ƙara. Dan uwanta fa, dan uwan mahaifinta yake zuwa yana gulmarta cewa ta rasa miji, Allah shi ƙara. Sai mutumin ya ce to ai da gaske ta wa yake son wahala. Sai ce ni kuma wani ce gata nan a gida kullum a zaune, sai ta dauki littafi ta karanta wannan, da ta taya uwa aiki, sai gwallin banza ai ta kwalle ba miji. Sai ce ni ko wallahi ta burge ni. Yace wannan yarinyar mara mutunci, yace wallahi ni ta shiga raina. Wallahi abu kamar wasa. Lambar wayar ta ma sai ya hana shi. Da ya fahimci da gaske yake son nata, sai dai ma zuwa inda yake. Dama zuwa yake gurin sa a dan gaggaisa a hira. Sai ya je nemi lambar ta a wani gurin, ya kira ta kuma a waya, kuma ya je suka haɗu. Kuma Allah ya amsa, sai gashi ta aure shi. Kuma tana jin daɗi. Kuma dalilin munafincinsa Allah ya nuna masa iyakansa, shi ya je ya tallanta da kansa. Amma bai tafi da niyyar ya nemi mata mijin aure ba, ya je da niyyar ya aibata ta, yi munafinci da munafinci ya zama masa riga da wando. Yanzu maganar da nake muku, tana gidan aurenta, kuma yana nan da ransa da lafiyarsa, kuma tana taimaka masa. Kuma har ya samu bakin zuwa ya ce wai ai shine sanadin aurenta. Amma ya faɗa sanadin aurenta da wani dalilin zuwa ya ce ga ta aure ta mutum ne kirki, ce ai zaginta yake, Allah kuma ya juya al'amarin ya mai da shi alkhairi a kanta. Wanda shi wannan mijin shi ya bata labari, da ba dan haka ba ta san me ya faru ba. Lambar waya hana ta yi, amma yanzu gashi yana cewa mutane shi ya mata sanadin alheri, shi ya kawo mata mijin aure. To mutane ya kamata ku gane, yaushe za ta yi aure, kin ki tsaye da miji, zaɓe kike yi, duk wannan shi yake a cikin lamarin Ubangiji. Akan ka take, ba me yi fa sai Allah. Sai Allah ya kawo ƙarshen wa'adin lokacin auren sannan za a yi. Ba wanda ya isa shi shigi akan al'amarin Allah. Idan Allah ya ce haka, to fa hakan za a yi. Da ni da kai da wanda kake zancen nasa ba su da iko akan kansu. Rayuwar gaba ɗaya a tsare take. Sai Allah ya yanke hukunci sannan zai kasance. Tsarin Allah shine tsari, amma kai baka da tsari. Idan ka ce yaushe za ta yi aure, kai yaushe za ka mutu? Yaushe za ka yi arziki? Duk baka san wannan ba? To ita ma bata san wannan ba. Allah shine masanin wannan kuma. Idan kuma sai auren ta fito a ce bata da haƙuri. Ba kwa duba cewa dukkan rayuwar Allah hukunci ce. Abin da ya tsara yau kunta shi zai faru. Ba me yi sai Allah. Kai kana naka Allah ya nasa, amma na Allah shine gaskiya. Yawa mu duk masu lalabi a duhu ne.